Wazobia Record. Ga Amir Ayagi. Ya sarki jalla Allah, ni ma na zo gare ka, kai mun ni ma na huta, alabani kuɗi da mota, amin. Wahalan nan tun na batta, haka ne dangi na masu huta, amin. A abokai na su huta, haka ne Allah kai mun wadata, amin. Kowa na so ya huta, haka ne a gida na sanya mita, amin. Ba zancen yanke ne fa, haka ne Allah sarki ka dafa, amin. Harka da dala da rafa, amin. Alaba mu kuɗi, alakorisiya, alaba mu kuɗi, alakorisiya, amin. Allah ka raba mu da munafukai wanda ba su da aiki sai gulma. Allah ka raba mu da masada wanda ba su da aiki sai hasada. Allah ka raba mu da yan iska wanda ba su da zance sai batsa, amin. Allah ka raba mu da munafiki, Allah ka raba mu da munafuka dan sun kashe auren soyayya. Alaba mu kuɗi, alakorisiya, alaba mu kuɗi, alakorisiya. Kai masha Allah, baby kin haɗu sosai, baki fara kyakkyawa, Allah ya raba ki da yawa. Ke da ganin ki kalar hudu ce, ga ki fara baki bulitin. Umma da abba suna kaunar ki, na ji ana taiban halin ki. Ai ita ce mai kyan kuma ita ce selan, na gaya muku ga mai kyan nan wacce ake ta faɗa, ita ce selan. Alaba mu kuɗi, alakorisiya, alaba mu kuɗi, alakorisiya. Jama'a kun ganta, ta guji babarta, ta zo birni ita ta waye, ta bar babarta can ƙauye. Da ma auren ki kika yafi, kin zo nan kin zama yar kwalta, ta zama yar kwalta. Da tana ƙauye da biyayyarta, ta zo nan ta zama yar kwalta. Kin zama yar kwalta, kin zama yar kwalta. Kuma sannan ta guji babarta, mana an zo a ci banza, man banza ta samu, haka ne dai ka gamma abu sosai. Banza muka zo mu ci, an zo a ci mene banza ta samu, inda ka gamma abu to banza muka zo mu ci. Alaba mu kuɗi, alakorisiya, alaba mu kuɗi, alakorisiya. Mix M Sarki ne.